bani dama na yo baitin amarya. Ilahu abinda zan ce ka sani na yau biyayya. Dangi yan uwana maza mata ku juya. Na fari da aure ki ne yau babu garya. Ta so zo ki juya amarya ki daina kuka. Ina da batu a kanki amarya ki daina shakka. Rike an wanki kin ji kar ki saka shi kuka. Idan ya zo gare ki ki ba shi guri ya zauna. Auren so da kauna ku kai kun burge kowa. Ilahu ya ba ku damar zaman aure na sunna. Haƙuri za ku yi da juna amarya ki yau biyayya. Aure lokaci ne yau gana ku ya zo. Aboki na tsaya nan da zo ka ji baitukana. Zaman aure ka gane sai kun ɗauke juna. Haƙuri za ku yi da juna ku samu diya da sunna. Shawara ta nake so ka ɗauka ɗan uwana. Amana ce ka ɗauka ba zan gina ambata ba. Yarda ce kake sa a so ka a baka girma. Sirrin ku damke shigar da ku yo na dama. Kai wallahi auren ku yau ya zo da girma. Dangi yan uwa yau ina karar ku kuma. Aure lokaci ne yau gana ku ya zo. Abdul yara ango bari da tice amarya. Iyaye za na gaida ilahu ya kara girma. Ya kuma na yi baitin ka kaji batu na girma. Ni na ilahu sarki ya kara miki girma. Iyaye kun amarya ba zan gina ambata ba. Ahmadu na yi baitin ka rabu ya kara girma. Zuwaira uwar amarya baitin naki ya zo. Yayyin ango kuma ga baitan ku ya zo. Ahmadu ne nasarar kai na ba ku girma. Zakariya angon maimuna gasuwai ba. Ado jarumina ango kun jamila. Zubairu ta hokanina ango kun ki hawa. Angon kula ya zo Salisu adare ne. Muhammad zo mu zauna gaji gwani na Maryam. Sala gwani na Zarar kuma ga binta ta zo. Habibu Allahu sarki ya zo ga mutum rikayya. Suna na Laminu mai wakar amarya. Zaman aure ibada ku jure sai ku more. Abdul yaro fata ilahu ya kara girma. Aure lokaci ne yau gana ku ya